Yau fa Nelson Wike gabaki ɗaya an tarar masa a Najeriya saboda kasancewar rigima da ake a kan fili. Bayan da aka aiko wani kanal na soja ya zo ya kare kada a rushe filin. Shine ainihin asalin rigimar. Amma dai yanzu rigimar ta ɗauki sabon salo inda kuma da ministan tsaro ma ake yin wannan tarka-tarkar. Kasancewar shi ministan tsaro ya yi bayani inda ya fito yake magana cewar tabbas shi Wike ya yi sauri da ya tuntuɓi manya-manyan sojoji kafin ya aiwatar da abin da ya je yi. Inda shi kuma wancan da aka zo maganar su matsa a shiga fili, shi kuma AM Yarima ya nuna cewar tabbas ba zai matsa ba don ko oda ce ya karɓo. Inda shi kuma Wike yake ta barazana yana ce masa ya matsa ya bar gurin, shi kuma suna cewa babu wanda zai shiga gurin, sabida haka duk magana ɗaya sai ya bashi girmansa. Inda shi kuma Wike ya ɗau zafi yake cewa kai mahaukaci ne, shi kuma yana nuna shi ba mahaukaci bane, baka da hankali, ba mara hankali bane ne, inda ake ta turka-turka a ciki. To wannan abubuwan da ake ya ɗau sabon salo inda mutane da dama kowa yake ta faɗan albarkacin bakinsa. Wasu da dama suke ganin cewar tabbas Wike tun da ya ci mutuncin mutane da yawa a Abuja, ya kamata a ce Wike must go. Lallai Wike ya kamata a ce ya tafi, an cire shi. Amma dai da yawa mutane a harsashen da suke yi cewar shine Wike dole ne ya taɓa ƙasa saboda yanzu ya zunguro sama da kara ne, saboda duka yake sha ta ko'ina. Amerika ma tana maganar cewar tabbas Wike yana cin zarafin mutane, saboda haka a yanzu mutane da dama sun sa Wike ido, yanzu ya rasa ta inda zai kare. Ya yi da na sanin ma cewar ma da ma a ce bai je wajen ba ma gabaki ɗaya da ya fi masa. Ma haɗu a bidiyo na gaba nan da za mu ga yanda Wike shi ya shiga damuwa a cikin bidiyo na gaba.